wannan ita ce fuskar gida da yake layi biyu gare shi nan ma tuskas akan jakshin yake gidan fa yayi kyau fa driving rijiya ce za a sa muku nan ga public toilet shi tarazu ne wannan nawa ne wannan bari mu waya wannan zai ce gidan su yayi kyau fa wai kasuwan kanan nan ko naku ne eh Facebook yawa ware ku a gidajen nan a mai nan muka ga abin da yana mun ga shi a dan ne da ba Ana mutane kasuwa nan a kuma jin gidajen gidajen yawanci namu ne kasuwa